Korar jaruma daga masana'antar Kannywood ko kuma dakatarwa ba yana nufin cin mutunci ba ne. Kamar yadda ake gani, Abba Al-Mustapha, shugaban hukumar tace fina-finan Hausa, wato Censor Board, an naɗa shi ne don tantancewa da tankaɗewa da rairayewa na wasu miyagun abubuwa da ka iya faruwa a cikin fina-finai don su dinga zuwa ga al'umma a cikin tsafta da tarbiyya. Sama Inuwa jaruma ce a masana'antar Kannywood, wanda Abba Al-Mustapha a ce ita ya fara dakatarwa a cikin wannan masana'anta. Dakatarwa ko kora jan hankali ne da kuma jan kunne ga sauran jarumai waɗanda suke aikata irin abubuwan da wanda aka dakatar ko aka kora ya aikata ko kuma yake aikatawa. Ko kuma munafukan masana'antar Kannywood masu bawa matan shawara idan an musu hukunci su yi wa masu hukuncin sharri ko ƙazafi. Allah ya shirye ku. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a Kannywood.